kallo ya koma sararin samaniya, masana abun na abun kyautar gani ta yi mun gode, ta kara maka shiga fara'a da sururan, gashi yanzu za ta kara cewa muke masha Allahu tubarkalla. Sai na ji tambaya dodon kunne na, me kenan? Ga surgumin aiki dan talaka, tuni kirari ya toshe sararin samaniya. Binani turnaniya abokin tafiyar damana, tarara maganin mai dogon kiwo, indararo mai kyautar gani, gazarin saka, gazarin abawa mai tasiri. Binani garin karfe maganin miyar yar koyo. Wafako wannan ka surgumin goron gayyata ne daga honorable Hajiya Aishatu Binani na raba kekunan nafek wa matan al'ummar mazabarta dan samun abin dogaro da kai, kana da jakakkunan yara na karatu dan sanin tasirin ilimi wa al'ummar mazabarta. Za a yi wannan gangamin taron ne a ranar 3 ga watan 7 shekara ta 2013, lokaci karfe 11 na safe. Wurin taro Muhammad Ribada Square. Babban bako na musamman kakakin majalisar dokoki na tarayya honorable Aminu Waziri Tambuwal. Bako na musamman karamin ministan ilimi barista Chief Yesa Muke. Shugaban taro mai girma gwamnan jihar Adamawa Alhaji Murtala Inyaku. Baba mai mangoro. Uban taro mai martaba Alhaji Muhammad Barkindo Aliyu Mustapha Lami dan Adamawa, kana da manyan jigajigan jam'iyyar PDP. Allah ya bada ikon halarta, amin.